taka a sannan kuje banki Sa'idu ne gwal kamar sarki dan kasuwa kuma hamshaki a wartakin maza madayaki a rika sannu jarumin zaki ga baitukan kanan da mamaki daga isa abudin baraki yau gane na iso a runkarka Haji Sa'idu ne gwal ina kwana angon Hajiya Fatima yar baiwa zaki cikin da wasu kallo ba da ayi masu wargi ba alƙara lafiya Alhaji Sa'idu ne balka burana zaki cikin da wasu kallo ba wai ayi masa wargi ba alƙara lafiya Alhaji Sa'idu mai walta horana dubu jiran mutum guda Alhaji Sa'idu mai wal ina kwana alƙara lafiya angon Hajiya Fatima yar baiwa Allahu ne yau da gobe da kama na ayyukan namu ya sarki sare mu sharrin mutum da na aljan masu zumbe diyan saki dama da haunika na gaba da baya ta ko ina karbiyo raki albarkacin Mustapha mafitar jama'a da kowa yake shauki baban su Fatima angon Aisha mai dafa shai da mamaki sake cikin da wasu kallo ba wai ayi masa wargi ba alƙara lafiya Alhaji Sa'idu mai walta horana Allahu ne ka dubu na salati wa rasul habibina mabubbugar daraja dan Abdullahi ne babban suna da ahali da sahabbai na sana saka su a wake na da tabi'ai da waliyai masu biyar safa daga manzona albarkacin su ilahu tsare ni game da ɗarge ga bayana dubu jiran mutum guda Alhaji Sa'idu mai wal ina kwana alƙara lafiya angon Hajiya Fatima yar baiwa yau da tambura za na sauka ba zan yi gari na Zariya birni ba da baituka na yabo ba wanda akan jiya yau da kullum ba na Alhaji Sa'idu mai kyautar da ba za a ce masa rago ba kowa ya fari masa sai ya faɗi ba zan ce masa gwarzo ba da shakila ba irin na mutum ba a bi ka sannu jarumi babba sake cikin da wasu kallo ba wai ayi masa wargi ba alƙara lafiya Alhaji Sa'idu mai walta horana magar da mashi hali jari a cikin jiba aka san karfi a ko'ina dogaro da ilahu ko ambata musu ayyafiya tawakkalin Alhaji Sa'idu ya sa ya gagaru mai safiya ya zama gigu da sannu balero a hir'ayi masa dafifi sai da ta Allahu da ibada ta mutum ba mai karamin karfi dubu jiran mutum guda Alhaji Sa'idu mai wal ina kwana alƙara lafiya angon Hajiya Fatima yar baiwa shi dai abin wani aiba na kama karka dauke halin bera ta ma a sannu a kwana a ta shiga zakaran kayayo tara duk kuma ka ji shiru mazara wa'yanda ke da abin kara kamar su Alhaji namu Sa'idu wa'yanda ke tara bangara an gurin Hajiya Fatima uwar gida kin wuce zara sake cikin da wasu kallo ba wai ayi masa wargi ba alƙara lafiya Alhaji Sa'idu mai walta horana ga baitukan na kenan ke Hajiya Fatima yar baiwa ta kuke ɗaya manyan mata ba a yi miki gaggawa farar uwa Hajiya Fatima inuwa a gurin kowa ga jinjinar ki ta ban girma ba wanda zai iya bushewa Hajiya Fatima Allah da da miki lafiya cikin kowa dubu jiran mutum guda Alhaji Sa'idu mai wal ina kwana alƙara lafiya angon Hajiya Fatima yar baiwa kowa yana da wani ni nawa ba zan hada shi da saura ba suwa da mai hannun kuturu da ba zan buƙaci abinai ba ita fasara na san da gani bai gajin hali na girma ba bai gajin halin mutum na kwarai mai tausayin talakawa ba Sa'idu mai gwala Allah da da maka lafiya jarumi babba sake cikin da wasu kallo ba wai ayi masa wargi ba alƙara lafiya Alhaji Sa'idu mai walta horana a dubu jiran mutum guda angon Hajiya Fatima yar gata ba wanda za ya ja da kai ka
gagara kaiwa makiyarata da ka kawai a hankali Alhaji Sa'idu ka zarta to zarta roƙo muke alama mai ita mu da yadda zamu daina ragaita damar farin ciki guda na sakarwa masu kushe ga baiwata Dubu jiran mutum guda Alhaji Sa'idu mai wal ina kwana Allah ƙara lafiya angon Hajiya Fatima yar baiwa Abun banzu masha Allah sa Haji Sa'idu mai wata morana da ke raba mana aiki kullum inuwa karbu shaguna dan kasuwa ne kamar wani sarki na kira shi gaban bauna attajiri ne kai Alhaji Sa'idu Allah ya ja kwana na ishe ka arunka ya dace ka ambaci sunana Sake cikin yawa sai kallo ba wai a yi masa wargi ba Allah ƙara lafiya Alhaji Sa'idu mai walta horana mu je zuwa dai mu je zuwa dai